وبركاته. Kawata, wani ka me kira min ki ne yau? Naga tunda kika shigo makaranta ba ki magana a kowa ba, kuma na garan ki hade yake. Zainab, yau ni babai mara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ka fara shaye shaye ne? Ni ko abin da nake sha. Dan cin. Mama bai ka bace. Yaushe ka fara ta fara fadi? Tana fada kana fadi. This is nonsense. Tace ka bace. Tace ka bace. Bana so. Bana so nan banza da cin mutu. Ba ma da wata wani abu zaki mun kamar alfarma. Kin san ni dinnan da kika ganni, kin san fa ni ma mai sa'a ne irin yadda kike mai sa'a. Wai wani wasa zamu yi har ake cika mun baki. Wai ni ba ni da kadarar da zan bayar bayan ina da ke mamana. Idan nayi abin nan da zan yi, wayo Allah na mama. Kin ga gobe yanzu ai muna cikin kuɗi. Aba mama na, ke yanzu akwai wanda ya isa in saki a tata ya cinye? Wallahi bai isa ba. Ai sai dai mai cinye wallahi. Wallahi talla yo ke baki san ai ba wai cacacce kai tsaye ba amma dai kin ga ai abun aba mama na duhun dare yana da bambancin da duhun da fuska take dauka ranar bakin ciki tabbas ba a shuka shinkafa sannan kuma a gurgudawa kaddara ta ce ta zo mata a haka ta yi iya bakin kokarinta sanin makaman aiki da kuma girgiza al'umma shi kadai ne ke jawowa tasgaro a wani lokacin idan aka yi sukuwa irin talin zani ba a daukar abin da aka shuka Saratu ya banjara abin da ya fara aiki bai kamata a ce ka fiye mu wannan yarinyar akan layi kusa guda hanya da ita ba wannan ba daidai bane wallahi ya kamata ka dinga gyarawa Mujahid dan Allah dakata kamar ya kake so kenan baka ganin abin da ni tayi mun saboda ina ga ma gaskiya ba wani gaskiya wannan dan Allah shawara yarinya ba ci mutum ciwon kare ta wallahi banda uga da zakau da kai wallahi da sai na cire wannan hannu tayi marin nan ku yanzu kuna ganin abin da kuke daidai kenan daidai muke Kamal Bashir Production brought to the blockbuster movie web series Saratu. Editor Prince YKB and produced by Kamal Malia and directed by Abubakar SDK. Saratu. Ni kin ga abin da yake a jikuna. Gashi nan in ma kun samu kun sai magin ki hada ma a cika ni a siyo min sigari ko karabe ce. Ya Allah, Allah ka shiri babana ya Allah. Wannan abin da yake ubangijin Allah ka shiri shi. Ta yi bibiya domin dakile irin shirin da mahaifinta yake. Sai dai kash giza inda yake sakar a yanar ake saka kuma ana bibiya irin tarwata gundallo. Saratu!